tauraro uwa maja gaba ga kibiya a maja. Wallahi ba zai yi ba. Shashashan banza shashashan wafi. Mara kishin kai. Kai hannu ka gaya mana ka ce mini maganar siyasa. To tun lokacin ne da MPN nake yin siyasa. Haka gaya mini abin nan tun kan araba Kano da Jigawa mu muke yin siyasa. Sannan a magana ake yi ta auyo local government. Ai mu yanzu mun daina tura mahaukaciyar mota ta zo ta tuka da silsile mu da hayaki. In dai a auyo local government ne sai mun zaɓa mun darje kuma mu ɗan kishi muke so ba za mu saka ƴan wakaci wata shi ba yawwa don haka an daina irin wannan tura mahaukaciyar motar ta bulbule mu da hayaki mai yajin tsiya aikin banza har wani siyasa ka sani farasan kishin auyo mu auyo local government muna son wanda zai mana abu na gari ba ƴan kuci ku ba mu ba. Salamu alaikum. Aminu alaika salamu mai gida. Haba, wallahi tala ba zai yi ba. Mahaukatan banza mahaukatan wofi marasa sanin yancin kai. Mu yanzu a auyo mun daina tura mu dora wani wanda bai san kishin auyo ba. Dan kishin auyo mai taimakawa auyo da shi ba shi da shi yana da mulki ba shi da mulki. Shi muke bukata. To albishirinka. Dan wake. To shaga mu. Shine iyakar goro. Honorable Alhaji Hassan Bala Auyo ya fito takarar ciyaman ta local government garin Auyo. Ya ce zai ciyaman in Allah su ya da ya gaji da kokin al'umma da ake ta mishi. Ba na son wasa da Allah. Haba mai gida. Kin san ina ta kururuwar cewa a sama wada wanda yake mai kishi mai taimakawa al'umma a aljihunsa ba wai an bashi matsayi ba. Tunda kin san da a garin nan kaf miki ta mahaukaci ranka ta kaf babu kamar Alhaji Hassan Bala Auyo. In dai taimako ne aiwa mutane taimako ai musu su ji daɗi ba tare da haƙƙinsu ne yake babu kamar sa. Sai ne kuma da kike gaya mana idan zuciyata ke sanyi ni ina kan akan bakata sai mun sa mai kishi. Waje kana ta sharar baccin naka na masifar nan ake ta hira da shi a gidan rediyon Jigawa kusan awa 2 ana hira da shi. A rediyo Jigawa? Wallahi. A can na yi azumi he bacci nake yi. Kike ta ilaha. To alhamdulillah. To ai barewa ba za ta gudu ba ɗanta irarrafe. Idan kika ɗauko gwamnan Jigawa Alhaji Badar Talamis shi ma haka ike da alkhairi kuma ya suke da shi da Alhaji Hassan. Kai ka ga Allah ka ba da gaudan mu. Auyo tana neman mafita ga Allah ya kawo mata. Alhaji Hassan Bala Auyo. Allah mun gode maka kukan daɗi nake ba nan hala ba. Uban ba zai zama His Excellency Chairman Local Government Auyo Local Government. Mun ji daɗi. Tauraro uwa maja gaba ga kibiya a maja gaba dogara mai halin yaba dutse ba a kafar